zani zauna taho gare ni yar uwata a so ku yau ne ya dace da samun masoyiyata zani zauna taho gare ni yar uwata a so ku yau ne ya dace da samun masoyiyata sai dake zani zauna taho gare ni yar uwata a so ku yau ne ya dace da samun masoyiyata sai dake zani zauna babu ke ni ya bani zauna ke kika zamto jinin jikina wanda na baiwa duk zuciyata ki bani so ba ki kauna don kwasir ke zani zauna da ki ban so a zuciyar ke na samu gu in yi fakewa sai ke zani zauna tun ko gare ni yar uwata a so ku yau ne ya dace da samun masoyiyata wani lokaci akwai daɗi wani lokaci ko ba daɗi ji sautin kikan sa nishaɗi alƙawarin so zan yi ɗauki cikin rai walla ban cire ki har abadan ke ce a raina ke kika zamto jinin jikina ki tausaya ki bani ƙauna masoyiyata sarauniyata sahibata ke ce zinariyata dukan mata kin musulata na ce kin fi su gata zani zauna tun ko gare ni yar uwata ko ku yau ne ya dace da samun soyayya soyayya kan sa nishaɗi wani sa'ili ya cirewa akan san ki yau na yi zauce dukkanin mafarin zance ni da ke nake yin kwatance iso ni kawai in yi zarce yanzu da ni ake kwatance kaga zaki bani so ni ina ke bani sanki ni kuma zuci in baki kauna san baki kauna kira ni me ya kaunar ki ne sannan me yake shinki ne me sharawa yanki ne me son murmushinki ne abu ya smo sanaki ne me kauna da farin ciki ne me son walwalar ki ne masoyiyata zani zauna tun ko gare ni yar uwata a so ku yau ne ya dace da samun masoyiya